Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Mai Dala. Barkamu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Nura ya yi fakin a gefen titi ya ɗauki ledar Baba Habu gaban Baba Habu ya yi gaba yayin da Samir da Baba Habu suka tako a hankali suna hira. Har zuwa ƙofar gida Baba Habu ya ce, ka dakata a kawo maka taka tsarabar, daura muka je jiya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Samir ya sa dariya yana girgiza kai. Ya ce, ni na gode Baba. Samiha ta je gidan Anti Maryam tun azahar ta karɓo saƙo saboda agogon za su tafi malumfashi. Anti ta ba ta kayan sai ta ce a bawa ƙanin Hadiza maƙotansu. Katangar su ɗaya, don haka tana isowa kawai ta shiga ta bawa iyani babarsu Hadiza. Ba ta wani jima ba ta fito har ta zo soro Hadiza ta biyo ta a hankali ta ce, ya Samiha, sai da daddare iyani tana fara baccin nan nata zan ɗebo kayana in kawo miki da safe in zo kawai sai mu tafi. Ko ba ta sani ba, ba ta tsaya jiran amsa ba, ta ruga ta koma kan aikin da iyana ta saka ta. Samiha na dariya ta fito kawai idon ta ya faɗa kan na Samir. Shi ma yana dariyar Baba Habu ya dage sai ya tsaya an ba shi tsaraba. Ba idanuwansu ba, hatta zuciyoyinsu sai da suka haɗu. Duk sai ta dabarbarce saboda ba zaton da Samir ɗin ya yi mata. Yayin da shi kuma ya zuba mata ido, idan har ba ɗan kamannin gidan ba, ba za ka taɓa cewa daga gidan Baba Habu ta fito ba. Sauƙaƙƙen las ne a jikinta, ja mai hoton koren apple a jiki, mai hoton koren apple a jiki. Ta yi masa kyau fiye da yadda take a baya. Gaisuwar Usman ce ta sa ya ɗauke idonsa da kanta, yayin da ita kuma ta sunkuyar da kai ta kasa motsawa. Usman ya shiga ciki yayin da Nura ya yi murmushi, shi ma ya juya ya koma wurin motar. Samir ya bi shi da ido. Babu wanda ya ce uffan, haka kuma babu mai niyyar barin ɗan uwansa. Usman ne ya sake fitowa, sauran ya shige ɗakin yaya Yusuf, sai gashi ya fito da tsofaffin kujeru guda biyu ya ajiye masa ciki. Sauran ya fita. Samiha ta bi shi da kallo. Ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba, ta yi wa Samir nunin da ya shiga ya zauna ta hanyar inkiya da hannu. Samir mai tunanin idan sun kawo Baba Habu za su bi bayan sulbuna, amma bai san yaya aka yi ba, sai ganin sa ya akan kujera a hankali. Ita ma ta ƙarasa ta zauna. Shiru har zuwa wani lokaci babu wanda ya yi magana. Kowanne yana gudun yin abin da zai taɓo ɗan uwansa. Balle idan ta tuna kalaman Baba Habu akan ta game da Samir ɗin. Ƙasa-ƙasa take magana. Kalma ɗaya ya fahimta, ya gane gaishe shi take yi. Ya ji daɗin hakan. Ya ce, Samiha, how are you? A motsin bakinta ya gane ta amsa. Yi mata murmushi. So dai guda ɗaya ne a rayuwa. Duk ma wani abu da ta yi masa, ganinta a yau ya sa ya tamkar ya zube a gabanta ya roƙe ta ta so shi, kada ta sake sanya shi cikin irin halin da ta sa shi a baya. Duk ta takura da kallon da yake mata, ta rasa yadda za ta yi. So biyu tana ɗago ido sai ta ga ita kawai yake kallo. Yana murmushi. A kallon da yake mata ya gane tana ta shiga wani irin yanayi, gashi kamar tana son yin magana. Ya kira sunanta a hankali, Samiha, what do you want to say? Ta ɗago ido ta kalle shi, muryar ta na rawa. Ta ce, kai haƙuri. Ya ce, me aka yi? Murya ƙasa ta ce, abin da ya faru. Kawai ya zuba mata ido, wanda har ya sa ta sake kallonsa. Ta ba shi tausayi, ta burge shi, ta kuma daɗa shiga ransa. Wani irin kallo da yake mata, shi kaɗai ya san yadda yake jinta a jikinta. Ya ce, ya wuce. Samiha, ke ma ki yi haƙuri, na shigo muku gida ba a yadda tsari ya ce. Ya ci gaba da kallon ta. Ya ci gaba da kallon 'yan yatsunta, wanda ita ma ɗin su ta zuba ido. Ya ce, Samiha, 16 days rabon da muga juna sai duk kika canja min, kin ƙara kyau. Samiha ta ɗan kalle shi kaɗan yayin da ya yi mata murmushi, har kumatunsa na loɓawa. Har cikin ransa kuma hakan ya gani, yayin da ita kuma ta ji hakan a matsayin daɗin baki. A zuciyarsa ya dinga karanto wata addu'a da dadi ya bashi ta samun nutsuwa. Samiha ta ɗan numfasa tare da ɗan sake kallon gefen da yake. Samir ya gane so take ta tafi.
ya murmushi tare da duban agoginta ya ce bari in je Samiha sai zuwa goben kamar yanzu zan dawo. A nutse take magana ta ce ai goben bana na Samir ya ji wani ɗan rikici ya shige shi. Shi kuma baya son ya ji za ta fita. Ya dube ta sosai za ki je ina kenan ta ce za mu je manumfashi. Ya sake maimaita manumfashi. Wani state kenan ta ce Katsina. Ya sake cewa kuma ke kaɗai za ki tafi ta ce da yaya Ali. Samir ya yi shiru yana tunanin suru out gobe cikin busy yake a ofis babu halin ya subuce ya kai ta. Ya girgiza kai ya ce shi kenan akwai magana da za mu yi dole sai kin dawo kenan amma in ga yaya Ali kafin na wuce. Ta yi ɗan jim ta kalle shi daga baya ta gane me yake nufi ta miƙe a hankali ta shiga ciki ya bi ta da kallo yana fatan Allah ya rantsar da rabansa a tare da ita. Har sanda ta fito yana zaune ta ce yaya Alin baya nan. Yi wani ɗan tunani sai ya miƙe tsaye a hankali ya ce to Samiha shi kenan sai kin dawo kenan. Yadda ya faɗi maganar cikin langwabar da kai tamkar ƙaramin yaro kamar ba haka yin yaso ba shi ya kusa bata dariya kamar dariya kawai ta yi murmushi ta juya ta shige ya ji wani iri a ransa yau duka sa'ar yau a gurinsa take. Cikin dariya ya same ta yau ta ɗan sake ta yi magana da shi mai ɗan tsaye gashi kuma ta yi masa murmushi ta tafi. Ya lumshe ido baki a ce a ɗaura masa aure a daren yau ba saboda gudun kada ta kuma rikice masa. To ita dai wannan kenan. To ita dai bata san waye ya kai su manumfashi ba amma ta gane akalla motar da suka shiga za ta iya sayan gidansu sau biyu da kusan babu abin da babu na jin daɗin rayuwa ɗan adam a cikin mota. Ta ga daga ita sai yaya Ali sai direba haka kuma da suka isa direban bai juyo ba sai da malam babba ya tsare shi ya sallaci abinci sannan ya baro manumfashi. Dukkan wata ayar Allah da ke raunana zuciyar ɗan adam sai da malam babba ya sanya aka rubuta mata. Inna Abu ta sa ta a gaba ta shanye tsawon kwanaki 3 ranar Alhamis kenan suka je har kankara suka dubo iya mai koko har dutsen ma suka je gidan Goggo Jamila yayin da suka kwana suka ce ai a goben za su wuce amma sai da ta sa aka raka Samiha gidan Hauwa diyarta inda take aure. Hauwa na ƙaunar Samiha ji take kamar ta mai da ita yar uwarta irinta tana irin dan Samiha tana burge ta shi yasa Samiha ma ta damu a rakota tana duban Hauwa sai ta tuna Aisha ita ma tana son Hauwa don tana bata dariya kusan koyaushe sai ta ce ina cousin din nan taki Hauwa a irin yan iskan ƙauyen nan ne za a yi su Hauwa ba rufi sai a yi ta dariya. Sai dare suka dawo manumfashi washe gari tun safe Samiha ta shirya a tsammanin ta da wuri za su taho yaya Ali ya ce ai sai an sauko. Da haka shiryawa ta yi ɗakin Inna Abu ta yi kwanciyar ko da ta tashi ta yi sallah ko ma ta yi can cikin barci ta ji Inna Abu tana tashi an yi baki daga Kano duk da gurin a gyara yake amma Inna Abu ta shiga sabon gyara. Malam babba ya shigo da sauri ya ce ya tura kasuwa a siyo musu koren nono kwan zabi ta bayar da kwano mai kyau za a ɗiba a damo musu fara. Cikin rawar jiki Inna Abu ta nemo kwanuka sababbi guda 2 ta miƙa masa ta tura yaya Ali ya yi maza ya karɓo zabin a gidan ƙaninta ya kai can gidan su Inna su a gyara yanzu. Ta fito da sababbin tabarmi a ƙarƙashin gado ta aika da wasu waje ta shimfiɗa ɗaya a nan tsakar gida. Duk Samiha na kallonta take ta miƙe ta fito tana tambayar Goggo Marka. Ita ko sai haɗa wancan da wancan take sanye take cikin riga da wando na wani matsiyacin material Pakistan na ƙasar India mai kalar orange. Abokiyar aikin su yaya Amin sai anti ta bawa anti tsarabar mu Saudiya yayi mata kaɗan shine ta bawa Samiha ta tura gashin ta cikin farar hula amma saboda yawan gashin sai da ya burtso ta bayan ta da wanda ya bi gefen fuskar ta. Nan tsaye ta ji muryar malam babba yana cewa bismillah. Yiwuwar da za ta yi sai ta yi ido 4 da Sanar tare da wani suna shigowa.
suna shigowa. Ƙanshin turarensu tuni ya game gurin. Cikin shiga ta alfarma sosai Samir ɗin yake. Kai da kanka idan ka kalle shi a gurin za ka yi masa maki. Cikin sanyin jiki Samiha ta juya ta shige ɗakin Inna Abu. Samir da Dr. Shahid ne a zaune kan tabarma suna gaisawa da Inna Abu ta ce, ai ban gane mijin nawa ba, cikin ku duk kun shawo min kwalliya. Dr. Shahid ya yi dariya ce, ai kowa so yake ki zaɓe shi. Sannan ya nuna Samir. Samir ya sunkuyi da kai. Inna Abu ta ce, to kai me ya tsaya burge ka? Dan ƙaramin bakin nata ko muryar tata mai kama da sisi. Aka yi dariya gaba ɗaya. Ta ce, Allah in jar fata ce kai ma ai ga kanan da ita. Dr. Shahid ya ce, ko dai ya fasa da ita ne ya dawo gunki. Ta ce, ashe ka gane. Suna zaune a nan aka dinka shigowa da kayayyaki tun daga kan buhunhunan shinkafa, taliya, makaroni, sabulai, kaya tamkar za a buɗe shago. Tsarabar su Samir kenan. Malam Babba ya rasa inda zai saka baki. Shi kan ya yaba da Samir ɗin sosai. Har gidan kakan Samiha baban innarsu Malam Babba sai da aka kai su. Da kansa kyautar turi kuwa Samir tamkar wanda yake da injin bugo su a gidan. Malam Babba har kasa magana Amin ya. Sun sha fara sun ci zaben da aka soya musu a gidan su Inna. A nan suka yi sallar la'asar sannan suka yi shirin tafiya. Samiha tana ɗaki ita dai tamkar ta fasa ihu da ƙyar ta yi sallah ko abincin ƙinci ta yi. Ta sanya ɗan guntun hijabin hular ya sauko mata iyaka faɗa farin takalmi sai farar jaka da ta makala a hannunta. A hakan Malam Babba ya ƙara yi mata nasiha ta fito. Ɗan hasken ranar da ya nufi gabas zai faɗi. Tana fitowa ya haske ta sa hannu ta kara fuskarta da Shahid ya kallo ta ya girgiza kai yayin da ya zunguri Samir. Ga kuma danna a hankali ya ce. Samir ya kalle ta haye murmushi a hankali ya ce, ai duk mun matsa mata ne. Suka sa dariya. Lafiyayyun motoci tamkar na wasu 'ya'yan shugaban ƙasa su aka buɗe mata. Ɗaya ta shiga. Ta gane direban da ya kawo su ashe Samir ne ya turo shi. Hatta baban innarsu sai da ya ga tafiyar tasu. Tare da tsarabar su man shanu, nono, fura da ƙwan zabi musamman da yake lokacin sane kuma ranar kasuwar Katsina. Nura da Yaya Ali su ne a gaban motar. Sai Musa da ke tuƙa su a wata kuma shi kuma da Samiha a baya yayin da Dr. Shahid a gurin mai zaman banza. A motar Dr. Shahid ne ke ta janta da magana. Wani ta amsa amma wani ta shiru. Shi kuma Samir idan ka gan shi tamkar wanda aka yi wa gafara. Jin sai yake tamkar ya aure ta ne sun fito yawo. Ya sa hannu ya ɗauko jakarta akan cinyarta tana kallon shi ba ta yi magana ba. Har ya buɗe babu komai a ciki sai kayan make-up ɗinta ne ya yi murmushi ya ciro wani passport ɗinta na makaranta da uniform a jikinta har da ɗan kwalin prefect a kanta. Ya ɗago shi ya kalla sannan ya kalle ta ita ma an yi sa'a ta kallo shi kawai ya kashe masa ido. Ya murmushi ya zira a aljihunsa. Samiha ta ɗauke kanta ta ci gaba da kallon hanya. Shi da saura suka isa. Ta so a ce ƙwarai sai dare ya rufa amma ko sanda suka sauko daga mota ido ca a kansu musamman ita da Samir. Dama kuma abin da ba ta so kenan gashi biye yake da ita. Hatta jakarta ma tana hannunsa nan da nan ta dinka jin tumfar ta nutse yayin da yanayin jikinta duka ya sauya haɓari yake hatta Dr. Shahid sai da ya lura da ita. Samir ya ƙiƙa mata jakarta ta juyo za ta karɓa ya lura hatta idonta ya ciko ya riƙe jakar ya kalle ta. Ya ce Samiha are you alright? Ta ɗaga kai. You sure? Ta sake ɗaga kai. Sannan a hankali ya miƙo mata jakar tare da faɗin zan dawo gobe. Ta amsa ta juya ta shige gida. Ya bi ta da kallo babu halin ya bi ta da ya bi ta ya rarrashe ta. Ya fito ya riske Dr. Shahid ya yi masa dariya ce kai friend biye mana tension ne kawai ta samu na rashin sabo na gane irinsu. Samir ya yi dariya da sai ya bugi kafaɗar sai ce my friend a dage da addu'a yarinyar ta ci a yi komai a kanta. Samir ya miƙo masa hannun su da
hannu ya ce thank you doctor. Kamar yadda ya faɗa, washe gari karfe 4:30 suna tare a cikin tsoron gidan nasu. To masu sauraro nan za mu tsaya a cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Maidala ta rubuta.